Assalamu alaikum warahmatullah. So a wannan bidiyo zan nuna mana yadda ake amfani da reference image a creating hoto ko bidiyo. So farko za mu shiga ChatGPT ɗinmu kamar yadda kuka gani yanzu ina cikin nawa ChatGPT ɗin. Sai mu taɓa wannan gurin alamar gashi nan plus sign gashi nan. Sai mu taɓa shi hannuna ya yi zufa. Ina gani. Mu taɓa wannan alamar plus sign sai mu taɓa gurin photos sai in shiga gurin gallery ɗina in ga da wanne zan yi amfani in ɗauko. Bari mu gani. Yawwa bari in ɗauki wannan in yi amfani da shi. Kun ga wannan shi ne ake kira da reference image. So yanzu zan ce ina son ita wannan ɗin nan da na saka ina so a sanya min ita. Bari mu gani me zan ce, bari ku gani. Za mu gaya mishi abin da zai yi. Oh ya Allah hannuna da zufa. Ka yi da wannan reference image ɗin ka sanya min ita. Misali bari mu ce a wata haɗaɗɗiyar masarauta kuma ka canza mata kaya. Zuwa kayan sarautar zamani mai ado da burgewa. Kun ga abin da na ce masa? So bari mu gani me zai bamu. So kun san ChatGPT na ɗaukan time kafin ya baka abin da kake so. So kuma banda wannan, kun ga wannan ina so in nuna muku cewa za ku iya ɗauko ko hotonka ko hoton wani abu ba wai sai lallai hoton mutum ba, ko hotonka ko hoton wani abu idan kana so misali ka saka shi a cikin wani hoto ko wani abu makamancin wannan to za ka saka ChatGPT zai iya yi maka wannan aikin. Sannan ChatGPT zai iya yi maka logo. Kamar yanzu da kuke biya ana muku logo na kasuwancinku 500, 1000. Duka wannan aikin ChatGPT zai iya yi maka shi free of charge. Ba abin da zai ansa a hannunka ko sisi ba za ka biya shi ba, za ka sa shi ya maka logo na kasuwancinka ko wani profile na business ɗinka ko something like that da za ka iya sakawa a wani social media handle ɗinka. So yanzu bari mu ce ma ya yi mana, bari mu sa shi ma ya yi mana logo na nawa misali bari ku gani. In ce ka yi min creating logo na kasuwancina na saida misali in sa mishi laces, bari in sa mishi thrift laces da kuma na kasancewa ta henna artist. Jama'a wanda ba su sani ba ni fa henna artist ce. Ina lalle. Kun gane? Ina yin lalle. So yanzu kun ga kamar wannan idan kuka ba shi misali kai mishi describing abin da kake so ya yi, kai ka san kasuwancinka so kai ka san me za ka saka mishi. In me kake saidawa duka za ka iya cewa ya yi maka logo ko ya yi maka logo misali kun ga yanzu iya cewa duk da yana daɗe min amma ya kamata in yi saboda ma in nuna muku. Kun ga bari mu bari wancan ya gama. Idan wancan ya gama kuma bari mu saka duka za su tafi tare kowanne zai fito ya yi. Kun ga yanzu muna yin guda biyu. Yanzu gashi na guda biyu muke yi ko? So bari mu shiga kuma wani page ɗin. Still kun ga dama ChatGPT za mu iya yin kamar hotuna nawa ne suke bayarwa mutum zai iya creating a rana.
So bari mu bar wannan mu yi sabo sai mu ce mishi ya yi mana kaman flyer. Ka yi min creating flyer na kasuwanci na saida kayan lalle ja da baƙi. Kar ku ɗauka ChatGPT bai san ja da baƙin lalle ba, ya sani, bari ku gani. Ja da baƙi da kuma thrift laces da nake saidawa. Thrift laces da kuma kayan skincare. Jama'a ina yin skincare. Kayan skincare products da kuma maganin infection. Duk abin da kuka ga na rubuta a nan ina saidawa. Duk wanda yake so just contact me. Da kuma maganin infection. Kun gane? Duk abin da kake yi. Yanzu zan iya ƙarawa in ce da ɗinki har da saida kayan yara. Kun gane? Duka za ka iya. Duk ina ma saida kayan yara mata haka, da ɗinki, da kayan yara, da kayan yara mata. So bari mu bashi shi ma mu ce ya yi mana. So kun ga yanzu mun bashi abu nawa kenan? Wannan ma ko tafiya bai gama yi ba. Yawwa kun ga yanzu mun bashi aiki 3 kenan. Ko wane hotuna da zai yi mana creating. Bari mu zo mu gani ko akwai wani daga cikin nan gurin da ya gama. So bayan ya yi mana waɗannan a cikin wannan bidiyo kun ga yanzu zan koya muku. Kun ga nan gurin na koya muku za ku yi amfani da reference image ku yi creating wani image ɗin daban. Kun ga kamar yanzu za ka iya so kana kasuwanci. Misali kina yin wani kasuwanci kamar ko kina da shago misali na kayan ɗinki ne, kayan abayas ne, kayan waye ne. Yauwa kamar misali wannan. Za ki iya fa ki je ki ɗauki hoton shagonki. In kika ɗauko hoton shagonki sai ki nemi hotonki. Ki zo nan gurin ki haɗa su. Ki ɗauko su duka guda biyun gashi kamar haka. Ki ɗauko guda biyu misali. Ki ɗauko su haka. Kin gani duka za su shigo. Ki bari su gama loading a nan gurin. Sai ki ce mishi ya amfani da wannan hoto na farko a matsayin hoton shagonki. Kun gane? Sannan kuma ga ki ya saka ki a ciki kina advert ɗin kayan da suke cikin shagon. ChatGPT zai haɗa miki waɗannan hotuna guda biyu a wuri guda ɗaya. Ki ganki ga ki nan ga kuma shagonki. Misali ma a ce baki da shago. Kina so ChatGPT ki ba ChatGPT hotonki ya miki creating shago na kayayyakin da kike saida sai ki mishi bayani. Ka yi amfani da wannan hoton nawa. Ka saka ni a cikin wani shago. Ki gaya mishi sunan kasuwancin sai ki ce mishi a cikin shago ya saka miki sunan shagon matsayin kaza kamar Ummu Fayyad kaza ko kuma ban san sunanki ba ki saka mishi dai sunan business ɗin da kike amfani da shi. Ya saka miki shi a matsayin sunan shagon da kuma logo da komai sannan ya zuba miki kayan abubuwan da kike saidawa. Ke kuma mai saka ki ga kina a ciki kina advertising kayanki. ChatGPT zai yi miki wannan aikin sosai. Fiye da yadda ba kya tunani za ki ga abu ya yi kyau ya fita fes fes. Ba wai fa komai bane yanzu a wannan zamanin da muke ciki za mu ce komai sai mun jira an yi mana ba. Ba wai ina kushe masu yin advert video ko kuma tallata maka kasuwancin ka ko yi maka logo na kayanka ko flyer ko wani abu makamancin wannan ba. No, amma dai kai ma ka iya kuma ka dinga yi wa kanka ko kuma kai ma ka ɗauke shi a matsayin sana'a. Ina ga ai ba zai zamanto laifi ba. So kowa yana neman sauƙi sannan kuma mutane da yawa suna neman abubuwan da za su dinga yi na sana'a ko kasuwanci. So ko wa'innan abin kika ɗauka kika riƙe ko ma iya creating hotuna ne kike yi za ki samu alkhairi. Kamar ki ma mutum flyer, ki ma mutum logo, ki ma mutum waye na business ɗin shi. Ba ƙaramin arziki ake samu a cikin wa'innan abubuwan ba. Though wani fa zai iya, ya iya ba wai bai iya ba. Amma bai da time da zai tsaya ya yi creating wa'innan abubuwan. To sai ki dinga ba da 500, 1000 ki mishi. Ba wani abu bane mai wahala. Ke kuma kin zo 'yar mintin ki 10 ya ishe ki kin ma ChatGPT describe nake so ya miki. Ya yi miki ya fito miki da shi fes fes kin je kin ba wa mutum. Gashi ya biya ki shi kenan. Kin mai da kuɗin data ki har da riba. So akwai opportunities da yawa na kasuwanci akan waɗannan application na AI sosai. Saboda kun san yanzu komai da komai da ake yi a duniyar nan gaya muku wallahi AI yana taking over.
AI yana taking over sosai. So before wannan dan Allah idan kun san ba ku yi subscribing channel ɗin nan nawa ba, ku taɓa min subscribe sannan ku yi liking kuma ku yi comment. Yawwa to kun ga logo da ChatGPT ya bani. Da na ce ya bani logo. So kun ga wannan ai kun ga zai je ya hau cap da profile ɗinki. Ko na WhatsApp ne ko na ina ne wannan zai hau cap da gurin. So kun ga gashi nan dai, gashi nan ya saka min lashes, gashi nan ma ya saka min thrift lashes ɗin ya ma rubuta. Kun ga lalle ga henna. So kun ga nan gurin sai ya sa min alamar Air Queen haka. Tun da kasancewa ta mace kuma sana'ar ta mata ce. So nan gurin sai da thrift lashes da henna abin na artist ɗin nan. Nan gurin kun ga ai ban ba shi dama business name ɗina ba. Ban ba shi ba to sai tunanin ko wannan sai da shi ɗin ne brand name ɗina sai ya saka min shi a saman nan gurin. So da na ce min shi Ummu Fayyad kaza haka zai rubuta min. So kun ga idan misali kuka kala wannan mistake ɗin kuma kuna so ku gyara, kun ga gurin wannan edit ɗin za ku taɓa shi sai ku rubuta abin da kuke so ku gyara. Kun gani ba sai na gyara tunda ba wai amfani da shi zan yi ba. So sai ku rubuta abin da kuke so ku gyara, bayan kun gama rubuta sai ku tura. Insha Allah zai gyara muku abin da ya yi muku ba daidai ɗin ba. So wannan hoton na sama wannan ya ƙi buɗewa. I don't even know why. To kun ga gashi na ɗan so ya bani. Kun ga gashi na ya canza mata kaya. Amma bai kai ta cikin masarauta ba. So misali yanzu sai ya baku kalar wannan issue ɗin. Abin yi a nan gurin kawai shine ku ce mishi kawai ka mun generating prompt wanda zan yi amfani da shi a Gemini domin ya bani abin da nake so. Kun gani? To, kun gani? Kun ga ya bamu prompt yanzu. So sai ku tsaya ku karanta ku gani. Ba sai na tsaya mun karanta ba saboda time. To gashi nan dai sai ka tsaya ka duba ka gani shin abin da ya rubuta maka yayi maka. So kun ga abin da kawai za ka yi shine sai ka misali yanzu sai ka ce bari ka yi copying prompt din sai in ce ka bani shi one finger click. So bayan mun ce mishi haka za ku ga ya bamu shi a yadda kawai za mu taɓa shi mai copying. To kun gani wannan abin ya fito. Kun ga a baya ai wancan abin bai fito ba. So misali za ku ga maybe ko da za ku ga kawai ma in farkon amfanin ku da ChatGPT za ku ga yana baku abu a haka ne. Ba zai baku shi a yadda za ku taɓa nan gurin ku yi copying ɗin shi lokaci guda ba. So kun ga abin da na rubuta mishi ya bani shi a haka. To bayan ya bani shi a haka sai in ɗauke shi. Na ɗauke shi sai mu tafi Gemini ɗinmu sai mu je mu yi a can. Ina so mu yi amfani da reference image ɗin nan ne saboda ku ƙara fahimtar abin sosai. Dan kusan shi ne topic ɗin lesson ɗin namu na yau. So ya kamata in tsaya in nuna muku yadda za ku yi sosai. So kun ga shi ma kamar haka ga plus ɗin nan. Shi za mu taɓa, muka taɓa shi sai mu shiga cikin gallery ɗinmu mu ɗauki hoton da muke so mu ɗauka mu yi amfani da shi. Gashi. Still dai bari mu yi amfani da wannan ɗin. Gashi nan na yi pasting prompt ɗina. So bari kun gani yanzu sai mu tura mishi mu jira shi ya buɗe mana. Gashi nan yana yi. To alhamdulillah. Ga me kwashewa fa. Me gayya mai aiki ya buga mana aikin. Kun ga aikin Gemini? Kun ga aikin Gemini? Kun gani? An canza mata kaya. An saka mata ado da kwalliya. An kawo ta cikin masarauta. An zo ita a kujerar sarauta ga fadawa a gefe ya Allah. So kun gani? Wannan shine yadda ake amfani da reference image. Kun ga hoton da muka yi amfani da shi. Kun ganta. Wannan hoton muka yi amfani da shi. Muka ma ChatGPT bayanin abin da zai mana prompt akan shi ya mana prompt. Yanzu kuma ga abin da hoto ya bamu. So wannan shine yadda ake amfani da reference image. Kowane irin hoto kike so ki ɗaura. Idan ma kina so ne a ce da hoton
inda kike so a kai mutum ɗin da hoton mutum duka zaki haɗa ki ce a haɗa miki shi wuri guda, duka zaki iya yi da AI. AI yanzu ya kawo sauƙi sosai cikin rayuwar mu na yau da kullum. Kun ga hoton? So kun ga hoton is given. Komai ya fita masha Allah tabarakallah. So wannan shine yadda ake amfani da reference image a haɗa hoto ko video ma duka. So tun da dai yanzu ba mu riga mun shiga fage na video ba, har yanzu muna fage ne na hotuna, ba mu riga mun shiga fagen video ba. Amma insha Allahu a next video namu za mu fara shiga wannan matakin. Na san kowa da kowa abin da ya ƙosa a kai kenan. Kowa jira yake ya ga ya fara haɗa video. So ku sani cewa shi gini ba a fara shi ta katanga, ko kuma in ce ba a fara shi ta rufi. Dole sai an faro shi ta foundation tukunna za ka gina shi ya tafi ya yi ƙarko. So dole sai kun fara sani yadda za ku haɗa image kafin ku ƙoƙarin ku ce za ku juya shi ya zama video. Idan ba haka ba za ku yi ta karatun ne, ko kuma za ku yi ta ƙoƙarin yin abubuwan ne, amma ba zai taɓa muku yadda kuke buƙata ba. So dole komai sai kun bi shi a hankali kafin ku kai ga abin da kuke so ku cimmawa. Babu yadda za a ce dare ɗaya ka ce wai kana so gashi yau kai ma gashi nan ka zo ka iya komai ka fara yi. So dole sai ka bi abin a hankali. In dai har kana so ya zamanto kai ma iyawar da kai ba wai ka yi mishi hawan ƙawara ba ne. Kana so kai ma abin ka yayi kyau yayi given. To kun ga flyer da ChatGPT ya bamu. To ku gaya min dan Allah menene aibin wannan flyer ɗin. Ku kalle shi da kyau. Kun ga farko na ce ya saka min lashes. Farko na ce ya saka min kayan lalli ko? To kun ga dai gurin kayan lalli bai mun abin da nake so ba, kuma za mu iya zuwa mu ce mishi ya gyara mana. So amfani wannan edit button ɗin kenan, sai ka ce mishi ya gyara maka abin da bai maka ba. Kun ga kamar wannan za mu iya cewa ya gyara mana wannan gurin kayan lalli ja da baƙi. Lalli zai saka mana su misali mu ce TikTok, su Habibi, su waye, su Dukan, su waye, sai mu gaya mishi abin da zai saka mana a nan gurin. So kun ga banda nan gurin, kun ga gurin trade lashes, kun gani gashi nan abin da ya saka mana. Kun gani. Wurin skincare products, kun ga abin da ya saka mana. Gashi nan har bayani yake yi a ƙasa. Kun ga gurin maganin infection, kun ga abin da ya saka mana. Duk da dai na asibiti ya saka mana. To kun ga in muka so za mu iya saka mishi hoton maganin da muke saidawa, sai mu ce mishi ya mana amfani da shi ya saka mana shi a wurin. Kun gani. Sannan kuma kun ga gurin hoton kayan yara. Kun gani na mata? Kun gani? So ku kalli har da number waya, duk da ban saka mishi ba, sai ya saka min randomly kawai wanda ya ga dama. So kun ga za mu iya edit mu ce ga number wayar mu, ga address ɗinmu, ga handle ɗinmu na waye. Kun gani? So kun ga yanzu ko a haka za ku fahimci cewa lalle ChatGPT ba wai abin wasa ba ne. Ku gaya min yanzu in wannan flyer ɗin za a yi muku a wurin masu yi, na za su caje ku. Wallahi wasu sun caje ku 2,000, 1,500, 3,000 a wannan flyer ɗin. So kun ga amma za ku iya yin abin ku cikin ruwan sanyi. Kun gani? Za ku iya abin ku cikin ruwan sanyi da ChatGPT. Ko kuma in kuka so ma za ku iya ce mishi wannan ya sa muku shi a matsayin prompt. Ku sake kai shi gurin wani AI image generator ɗin kamar su Gemini ko wani, ku sake cewa shi ma ya ba ku hoto ku gani. Sai ku gani ku yi converting ɗinsu, wanne ya fi kyau, wanne ya fi ma'ana. Sai ku yi amfani da wanda za ku yi amfani. In ma wani na ChatGPT bai muku ba, dan balle na san cewa gaskiya ChatGPT a wannan ɓangaren shi ma fa sarki ne. So dan Allah ku gani. Ku gani wannan na farkon ne kawai, kuma shi ma za mu iya mu ce mishi gashi nan gashi ya gyara mana, kuma zai gyara mana. Kun ga wannan gurin sai ku saka sunan handle, sai ku saka sunan brand ɗinku. Kuma kamar na zan iya mai da shi Umu Fayed Exclusive and Beauty World. Sai ya gyara min zai saka min. To kun gani? Da Allah ku duba ku gani. So ChatGPT ta wannan ɓangaren fa shi ma na gaya muku sarki ne. Sarki ne sosai a ɓangaren da yake. Gaskiya dan ni kusan ya fi min duka waɗannan sauran AI image generators ɗin nan aiki sosai. So kun ga yanzu misali, me zan ce muku? Yadda za ku yi haɗa wannan abu idan kuka so ku haɗa shi a wani AI tool ɗin. Na gaya muku wannan rubutun za ku iya kawai ku taɓa shi sai ku gyara. Ku danne shi sai ku danna edit message ɗin nan sai ku ce prompt zai ba ku. Da ya ba ku prompt kamar yadda ya bamu a wancan, kun ga ai na nuna muku yadda za ku yi. Ku je ku nuna masa, ku gyara, sai ku saka. Ku gaya musu ga abin da za su yi muku, ba su wannan prompt ɗin. Shi kenan zai yi muku. So ina ga da wannan za mu kawo ƙarshen wannan class ɗin na yau. Sai kuma next video namu, na gaya muku insha Allahu za mu dira ne gadan-gadan akan yadda za ku dinga haɗa video.
ina so zan fara da storytelling, amma dai sai mun haɗu kawai. Kar ku manta ina sake tuna muku ku yi liking, ku yi sharing, ku yi commenting.